To kamar yadda kuke iya gani, wannan taswira ce ta Afirka ta daular Uthmaniyya ta Turkawa a ƙarni na 17, wato daga shekarar 1600 zuwa 1700. Daga ciki sun kawo wasu ƙasashen Afirka ko kuma daulolin Afirka kamar yadda muke iya gani. Daga can arewa maso gabashi akwai ƙasar Masar, wato ƙasar Egypt kamar yadda ake kiranta da Larabci. Sannan kuma daga arewa maso yammacin Afirka an kawo ƙasar Morocco wadda ake kira Fars a wancan lokaci. Sannan da aka zo yammacin Afirka muna iya gani akwai Nilu Sudan, wato wannan ruwa wanda yana cikin abubuwan da suka fi shahara a gabaki ɗaya yammacin Afirka. Da kuma kamar yadda ake kiran baƙaƙen fata a wancan lokacin, Sudani, duk wani baƙi. Sannan kuma da aka zo wuraren ƙasar Hausa, an kawo daula ɗaya aka kawo, ita ce daular Gobir, domin a lokacin nan daular Gobir tana ɗaya daga cikin dauloli mafi ƙarfi na Hausawa. Da Gobir da Kabi da kuma Katsina a lokacin nan kusan abin da ya shafi ƙarfin soji suna ɗaya daga cikin mafiya ƙarfi, sai kuma Zazzau. Bayan wani lokaci kuma ita Katsina ta gwabza da Gobir har inda ta samu nasara a kanta, amma dai kamar yadda muke iya gani a wannan taswirar, daular Gobir ce kaɗai wannan aka kawo a ciki.